Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk wanda ya kasance yana bibiyar shafin Twitter da Instagram na tabbatar ya ci karo da wannan fuskar. Amira kenan yarinya da ta yi ikirarin cewa an yi kidnapping ɗinta a garin Abuja ita da wayansu har mutum 17. Ga wanda bai san hakikanin labarin ba, Amira ta yi posting a shafinta na Twitter shekaran jiya cewa an yi kidnapping ɗin su a garin Abuja har kofar gida, inda wayansu mutane suka zo da uniform ɗin police da manyan motoci suka zuba su a ciki da ita da mata masu ciki guda biyu da yara kimanin dai mutum 17. Amira ta ƙara da cewa wayannan da suka kidnapping ɗinsu ba su san cewa tana tare da wayarta ba, shi yasa har ta samu dama ta shiga WhatsApp ɗinta take tura saƙon broadcast zuwa ga contacts ɗinta cewa an sace ta ga abin da yake faruwa kuma ga daidai location ɗin da take. Mutane da yawa 'yan Najeriya sun tofa albarkacin bakinsu, daga masu yi mata addu'o'i na cewa Allah ya kare, zuwa masu bata shawarwari akan yadda za ta yi ta riƙe wayar ta kada cajin ta ya ƙare, zuwa masu kira ga hukumomi akan a bi dukkanin hanyoyin da ya dace domin a ga cewa an dawo da ita tare da dukkanin wayannan mutanen da aka sace. Kwatsam sai Amira ta saki wani voice note a wannan broadcast list ɗin nata na WhatsApp. Sai dai bata san cewa voice note ɗin ya fara recording voice ɗinta ba tun kafin ta zo inda take so ta isar da sakonta, inda farkon voice note din yake daukan cewa ba ma su sani ba ashe ina cikin wani babban hotel a garin Lagos. Abin takaici da bakin ciki shine Amira Bahaushiya ce, yar musulma ce, sannan kuma mahaifinta babban limami ne a garin Abuja. Domin a voice note din da ta saki zaka ji yanayin yanda take larabci, take cewa shine yaren da iyayenta suke tasu fahimta, irin larabcin da take kai kana ji ka san ba jahila bace. Sannan idan ka bibi wannan shafin nata na Twitter zaka ga abubuwan ta, irin abubuwan da take kana gani ka san cewa mai ilimi ce, amma ƙarshe ta biyo son zuciya ta zo tana aikata abin da bai kamata ba. Yanzu a ƙarshe dai jami'an tsaro sun kama ta inda take tare da jami'an 'yan sanda na garin Abuja a wani asibiti inda ake duba lafiyarta da kuma ƙarasa bincike a tabbatar da dukkanin abin da ya faru. Fatan mu shine Ubangiji Allah ya mana tsari da sharrin zuciya, Allah kuma ya kiyaye mu da aikata abubuwa irin wannan, domin muddin zamu ci gaba da yin irin wayannan ƙaryayyaki to ranar neman taimakon ta gaskiya za ta zo, kuma za mu rasa waye zai taimake mu, waye zai ba mu gudunmuwar da ta dace. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu.